kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shi. Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka kalla bidiyon mu yau zai muku magana ne akan maganganun da ake yi wai za a kulle WhatsApp, za a yi kaza kaza. So na so in yi bidiyo akai ma ban samu dama ba, amma bari dai ga voice na zai isar muku da sako. So a maganan gaskiya dai wannan abubuwan da ake faɗa duk kawai cece kuce ne irin na mutane da kuma wani shirme kawai. In ba haka ba ina ma mutum ya sai a ce wai in mai kamfanin WhatsApp ne ya turo sako za a kulle WhatsApp. Kawai dai mutanen mu na Najeriya ne shirme. So in ba haka ba kasan waje ma ba ji an yi maganan nan ba, dan dama in za a kulle ma ta area su zai fara zuwa su fara ji kafin ma mu ji, kuma za su fara sanarwa, kun gane ko? Saboda haka jama'a da Allah su a dinga hankarewa da wasu group din da wasu abubuwan. Kaga wani ma an ka tura mai voice wannan ma bare ji daɗin abun ba. Jama'a da Allah dinga hankarewa.